Mai da nisa niya ta tatsa tana faɗi cikin ƙawaye, tana faɗi cikin ƙawaye, tana faɗi cikin ƙawaye. So da amana shine so, in ba amana ba so bane ba. So da amana shine so, in ba amana ba so bane ba. Da wasa na fara santa a koda yaushe muna a tare, titi kira ni ta ce da ni in babu kai babu ni a rai. Idan tana a damuwa sai ta gani za ta bar hawaye, rashin gani na a koda yaushe yakan saka ta zubar hawaye. Na yi tunanin cikin masoya na duniya ba kamar yani, sai daga baya na gane cewa ATM ta mai da ni. Sai kuri nake cikin abokanai ba kamar yani, ashe kullum ba ta da buri sai dai ta sani zubar hawaye. Har makarantar su na zuwa domin na ganta na samu hutu. Duk lokacin da na so na ganta sai ta gaya min tana karatu. Hakan bai sa ni damuwa a zuciya bare na zautu. A mai da nisa niya ta tatsa tana faɗi cikin ƙawaye. A koda yaushe ta kan turo kannanta ne sun zo su ganni, ni kuma daɗi a zuciyata. A koda yaushe tana tunani ashe mahaifinta ke ziga ta a kaina ta bar tunani. Ya muni sharri wai ya gani ina cikin halin maye. Ya kai ƙara kun 'yan sanda ni da ita wai a raba mu, sun mushi alƙawari da cewa ni da ita za su raba. Mai sauraro bini a sannu da kaji ko a raba mu, momi duk da ba ta sona amma a kaina tana hawaye. So da amana shine so, in ba amana ba so bane ba. So da amana shine so, in ba amana ba so bane ba. In ba amana ba so bane ba.